Baba. Na'am. Ga wannan rufi 100 din. Sannan ki adana wannan. Daga baya zan dawon karba. Oh. Baba. To mi goma ajiyata. To gashi. Mai gida ya shige ciki fa. To mu je mana mu je. To ya labai. Wato babji, wannan shekewa da za a yi ya kamata ya zama makwara na dukkan miyagun laifuka. Yalla bai mai gidanmu suna wani zama anan. Ba zai yi ku wuce ba. To ku mika masa sakon gaisuwar mu. Amma ya kusan dan gawata. Kwarai da gaske. To mu je. To amma shi wannan yana shiga ne. A yalla bai gashi. Lalle ka je ka gama da shi nan take. Mu je.